and producer. Na baki lokaci na sai ki amince mu rike juna. Zan so ki tausaya mini tunda ba zan iya ya da ke ba. Na baka lokaci na sai ka amince mu rike juna. Zan so ka tausaya mini tunda ba zan iya ya da kai ba. Na gane rayuwa idan da masoyi tana da daɗi. Na yau farin cikin gamo da ke duniya da faɗi. Ke na yi wa tanadi na don ke ce mai sakan nishaɗi. Sannan a bar yabo kallon ki yana sa ni na yi zumuɗi. So ya yi sannadi ke kuma kin zama madadina. Kwantar da hankalin ki gare ni ke za ki zama amarya. So domin ka da danya ado in ka kalle ni kana rikita ni masoyi kar ka gudu zan yi maka kauna shakurmin ka kala mai zana fado ni gare ni kayi zuciya da sanyi na ce iya wuya a zaman aure zana mabiyayya. Na jaddada miki yadda nake jinki zuciyata. Wa za ya takura miki kina da ni ai kina da gata. Kin samu karbuwa a gurin kanne na maza da mata. Mama ta ce mini sai ka dawo gaishe da surakata. Yaushe za mu je da ki ganta har ma ku dan yi hira. Mun samu rayuwa mai daɗi ba ma ado da ƙarya. Girki kala-kala zan yi maka har ma da soya kwai.